Karatu na gaba malam yace al-usul salasa, abubuwa na asali wato guda uku, asali asalluka guda uku wanda mutum ya kamata ya sani. Mahiyal usul salasati, menene asalluka ko ginshiki wanda guda uku wanda allati yajibu alal insani, wanda ya wajaba akan mutum ma'rifatuha da ya san su, wal amalu biha kuma ya aiki da su. Awwalan, asali na farko wanda ya kamata mutum ya sani shine hiya ma'rifatul abdi rabbahu, shine bawa ya san mahaliccinsa. Wa huwa allazi shi wa huwa Allahu, shine kuma Allah, mahaliccin bawa shine Allah. Allazi, wanda aujadahu min al-adami, ya samo shi daga babu. Wa rabbahu bin ni'ami, ya rene shi da ni'imominsa. Wa anna ar-rabbu subhanahu wa ta'ala, ya sani shi kuma ubangiji madaukakin sarki. Huwa khaliqus samawati wal ardi, shine mahaliccin sammai da ƙasa. Wal layli wan nahari, da dare da yini. Wash shamsi wal qamari, da rana da wata. Wa huwa allazi yunazzilu al matara, shine yake saukar da ruwan sama. Wa yunbitu zar'a, yake yake fidda tsirrai. Wa yarzuqu ibadahu, yake azurta bayinsa. Wa huwa allazi yastahiqqu al ibadata, shine wanda ya cancanci bauta. Duna siwahu, ba tare da an hada shi da abokin tarayya ba, ba waninsa ba, shi yafi cancanta da bauta ba waninsa ba. Qala Allahu ta'ala.